Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar musulmai na faɗin duniya, barkanku, ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Za ku saurari karatun Ahlul Baiti daga bakin Malama Sidiya Qurayshiya Sheikh Sharif Malam Aliyu Mai Sharifiya Waruri na ɗaya, wanda za a riƙa kawo muku shi a wannan YouTube channel mai suna Ibrahim na Fadima, insha Allah, a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare, insha Allah. A yi saurare lafiya. Allah ya amfanar da mu abin da za mu saurara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wa tawakkaltu ala Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Al-kalamu ala ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Magana akan ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana kalmatul ahlu. Ma'anar kalmar ahlu. Qala al-ulama, malamai sun ce inna tahmilu ala asharati awjuh. Ita tana ɗaukan ma'anar fuskoki guda 10. Al-awwal bi ma'ana sukkanil qarya. Na farko tana zuwa da ma'anar mazauna wata alƙarya, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda yazo a faɗin Allah madaukakin sarki, afa amina ahlul qura, surat al-a'raf. As-sani qura'it tawrat wal injil, wato makaranta at-taura da injila, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda yazo a faɗin Allah madaukakin sarki, ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, wato at-taura da injila, surat Ali Imran. As-salis ashabul amwal wal amlak. Ma'ana ta uku tana zuwa da ma'anar ma'abota dukiya da mulki, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda yazo a faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ma'ana Allah Ubangiji madaukakin sarki yana umartar ku da ku maida amanoni a bisa ahalinta. Suratun Nisa. Arabi' na 4. Kalmar ahlu tana zuwa bi ma'ana al-iyal wal aulad, iyali da kuma 'ya'ya, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda yazo a faɗin Allah madaukakin sarki, wa sahra bi alihi, suratul qasas. Al-khamis al-qawm wa zawil qarabati. Tana zuwa da ma'anar al-qawm, wasu jama'a, wa zawil qarabati, ko kuma wasu makusanta, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda yazo a faɗin Allah madaukakin sarki, fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Suratun Nisa. As-sadis al-jadir, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda yazo a faɗin Allah madaukakin sarki, wa kanu ahaqqa biha wa ahliha. Al-Fath. Suratul Fath. As-sabi' al-umma wa ahlul milla. Tana zuwa da ma'anar al'umma ko kuma wasu ma'abota wani addini, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda yazo a faɗin Allah madaukakin sarki, wa kana ya'muru ahlahu bis salati, suratu Maryam. As-samin al-mustawjib al-mustahiq lish-shay'i. Wato idan aka ce al-mustawjib al-mustahiq lish-shay'i, wanda ya cancanci wani abu, to tana zuwa da wannan ma'anar, kama fi qaulihi ta'ala, kamar yanda yazo a faɗin Allah madaukakin sarki, huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Al-Muddathir. At-tasi' ma'ana ta 9
al'itira dangi, kama fi qaulihi ta'ala kamar yanda yazo a faɗin Allah maɗaukakin sarki wa'mur ahlaka bis salati wa aiban qaulihi ta'ala innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa suratul ahzab. Al'ashir al'aulad wa auladul aulad, ‘ya'ya da al'aulad wa aulad auladul khalil, ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'yan annabi Ibrahim, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, suratu Hud. To wannan shine ma'anonin kalmar ahlu da ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ya amfani da ita a ɓangarori daban-daban, inda malamai suka fassara shi zuwa kashi 10. Malam ya ce wa amma tafsilu ahlil baiti, yace amma idan ana so a buɗe magana akan ahlul baiti, akan ma'anar ahlul baiti, qala sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ali Muhammadu kullu taqiyyin, ahalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dukkan wani mai tsoron Allah. Qala Imam Shafi'i wal jama'a, Imam Shafi'i ya faɗa da haɗuwar jama'a hum mu'minai Hashim wa Banil Muttalib, yace idan aka ce ahlul baiti ana nufin mu'minai na Banu Hashim da Banil Muttalib, li hadisul Bukhari, saboda zuwan hadisul Bukhari, qala Jubair ibn Mut'im, Jubair dan Mut'im yace mashaitu ana wa Usman ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace mun tafi ni da sayyidina Usman zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa qulna, sai muka ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, a'daita Banil Muttalib min khumsi Khaybar, ka bawa Banil Muttalibi daga kumsi na Khaybar, wa tarakna, mu kuma ka bar mu, wa nahnu wa hum bi manzilatin wahidatin, alhalin kuma mu da su duk matsayin mu ɗaya. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innama banu Hashim wa Banil Muttalibi shay'un wahid, yace haƙiƙa Banu Hashim da Banil Muttalibi abu ɗaya ne, akhlusuhum ahlul kisa'i wal mubahala, yace keɓantattun su ne ahlul kisa'i da ahlul mubahala. To su ahlul kisa'i anan bayani akan ahlul kisa'i shine ahlul kisa'i sune waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓe su a cikin bargo. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune a ɗakin Ummu Salama, sai su ahlul kisa'i sune kamar yadda hadisi ya zo, Ummu Salama Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace an Ummu Salama radiyallahu anha, an karɓo daga nana Ummu Salama Allah ya ƙara mata yadda, qalat, tace kana nabi sallallahu alaihi wasallama fi baitiha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ɗakinta, fa atatu Fadima bi rummatin fiha khaziratun, sai nana Fadima ta zo mata da wani kwano a cikinsa akwai khazira. Idan aka ce al-khazira ana nufin lahamun yuqda'u sugaran, nama ne ake yayyanka shi ƙanana, wai yusabbu alaihi al-ma'ul kasir, sai a zuba ruwa da yawa a cikinsa, fa iza nabaja, idan ya nuna ma'ana ya dahu, zara alaihi daqiq, sai a saka gari a ciki a tuƙa sai ya zama kamar fate kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nana Fadima ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wannan abincin,
fadakalat biha alaihi sai ta shigo ɗakin da wannan abincin zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa qala laha sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita ud'i zawjiki wa bunayki sai ki kirawo min mijinki da 'ya'yanki qalat sai ta ce fa ja'a aliyu sai sayyidina ali ya zo wal husaini da sayyidina husaini wal hasan da sayyidina hasan fa dakhalu alaihi suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa jalasu sai suka zauna a wajen shi ya akuluna min tilkal khazira suna ci daga cikin wannan abincin wa huwa ala manamatin shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune akan abun kwanciya ta tahu kisa'un a ƙarƙashinsa akwai wani bargo lahu kaibari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yaƙin kaibar da shi qalat ummu salama tace wa ana usalli fil hujra ni kuma ina ɗaki ina sallah fa anzalallahu azza wa jalla hazihi al-aya sai Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da wannan aya inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira kadai Allah ya yi nufin ya tafi da dauda a jikinku ya ku alin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya tsarkake ku tsarkakewa suratul ahzab aya ta 33 qalat fa akhadha fablal kisa'i sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga ya riki gefen mayafin faga shawun biyi ya lullube su da shi summa akhraja yadahu sannan ya fito da hannunsa fa'alhu biha ila sama'i ya daga shi zuwa sama thumma qala sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da hannunsa ta gefen mayafin ya daga hannunsa sama ya ce Allahumma ha'ula'i ahli baiti ya ce ya ubangiji waɗannan su ne 'ya'yan ɗakina wa khasati kuma keɓantattuna fa zahab anhum rijisa ka tafi da dauɗa a jikinsu wa ɗahirhum tadhira kuma ka tsarkake su tsarkakewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara maimaita Allahumma ha'ula'i ahli baiti ya ubangiji waɗannan su ne 'ya'yan ɗakina wa khasati kuma keɓantattuna fa azhab anhum rijisa ka tafi da dauɗa a gare su wa ɗahirhum tadhira kuma ka tsarkake su tsarkakewa qalat sai ummu salama ta ce fa adkhalat ra'siyal bait sai na shigar da kaina cikin wannan mayafi fa qalat fa qultu sai na ce wa ana ma'akum ya rasulullahi ni ma ina tare da ku ya ma'aikin Allah qala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innaki ala khairin ya ce a'a ke kina wani alkhairi ke kina cikin alkhairi ma'ana kasancewa ke matan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama rawahul bukhari ne ya rawaito to wannan su ne alil kisa'i wato lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya ta tadhir kenan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ayan nan ta sauka ya kasance kullum idan ya fita sallar asuba zai tsaya a ƙofar gidan Nana Fadima ya ce assala ya ahli baitin nabi ya ce aminci a gare ku ya ahalin gidan manzon Allah inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yudahhirakum tadhira sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce su kuma ahlul mubahala idan aka ce ahlul mubahala shine lokacin da Yahudawan Najrana suka zo da manzon Allah wata magana akan cewa suna so za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo za a yi tsine nonuwa shine lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayar qul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin ma'ana suka ce ka zo da fa qul ta'alau suka ce
ka zo nadaw abna'ana wa abna'akum zamu kirawo ƴaƴanmu kai ma ka kira ƴaƴanka wa nisa'ana wa nisa'akum da matayenmu da matayenku wa anfusana wa anfusakum sannan mu zo da kanmu kuma ku zo da kanku summa nabtahil sannan sai ayi tsinininuwa fa naj'al la'natullahi 'alal kazibin sai a sanya la'anta Allah akan duk wanda yake shine maƙaryaci. To aka ce wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi tahowa aka ce abna'ana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko Al-Hasan wal Husain. Anfusana kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho da Imam Ali karramallahu wajhahu. Wani sa'ana kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho da Nana Fatima. Aka ce a lokacin da suka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho sai wani a cikinsu yake cewa ya zo yake ce musu kun gani ya taho da wa'innan bayan Allah ko? Ya ce to tsarkaka ne wa'innan da kuke gani ya taho da su ni dai shawarar da nake baku ku janye wannan al'amari saboda wallahi in dai aka yi wannan al'amarin to kun taɓe. Aka ce sai suka ce sun janye wannan aka ce to da a ce sun yadda an yi wannan abin aka ce to da ko kiyashi a cikinsu ba zai rage ba. Aka ce wal muradu banu Hashim hum ala Aliyu wa ala Abbas wa ala Ja'far wa ala Aqil. Aka ce abinda ake nufi da banu Hashim su ne ala Aliyu da ala Aqilu da ala Ja'farin da ala Abbasin. Aka ce was sadaqatu muharramatin alaihim bittifaqin. An yi ittifaqi cewa sadaka a gare su aba haramtawa ce illa min ba'dhum li ba'd sai dai idan shashin su ne ya bawa shashi. Wato wani daga ciki a ce shi ma ahlul baiti ne ya ba wani dan uwansa. Was zakatu inda ba'dhum li faqadil khumsi. Ce ana kuma bayar da zakka ga shashin su idan babu kumusi. Kace ammal ayatin lati tatakallama haula afdaliyyati ahlil baiti kasiratin. Kace ayoyin da suke magana akan falala da fifiko na ahlil baiti suna da yawa. Wa minha qawlihi ta'ala daga cikin su faɗin Ubangiji madaukakin sarki inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yudahhirakum tadhhira. Kaɗai Allah ya yi nufin ya tafi da dauɗa a gare ku ya ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa yudahhirakum tadhhira kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Wa hadhihi al-aya wannan aya qala al-ulama malamai suka ce innaha manba'u fadlihum an-nabawi ta tattare falalar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lishtimalaha ala garar ma'asirihim saboda kasancewar ta tattare duk wani garari da waɗanda suka yi zamani da su za su kawo. Wal i'tina'i bi sha'anihim da kuma kula da sha'aninsu. Haisu ibtada'at ta inda take farawa bi innama al-mufida take farawa da innama al-mufida wato innama mai fa'ida li hasari iradatuhu ta'ala. Saboda tsare nufin Allah subhanahu wa ta'ala fi izhabir rijisi wajen tafi da abin da yake dauɗa allazi huwa ismun wanda yake zunubi wa shakku ko kuma kokwanto anhum a gare su. Lil mubalagati fi wusulihim la alahu saboda isassu zuwa dukkan wani matsayi maɗaukaki. Wa tanwinuhu tanwinut ta'zim yace shi kuma tanwinin nan da aka kawo a na innama tanwinut ta'zim tanwini ne na girmamawa wa takasir da kuma yawaitawa wal ijaz da gajartawa wa huwa yufidu anna hazihi tadhiri laysa min jinsi ma yata'arufu wa ya'allifu
yana fa'idantuwa ne zuwa cewa wannan tsarkin ba yana daga cikin jinsin abin da aka sani bane ba ko kuma aka wallafa, wato shi wannan tsarkin tsarki ne na daban, ba wai irin tsarki da aka san shi ko kuma aka wallafa shi ba. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Yace ka faɗa musu ya sallallahu alaihi wa sallam, la as'alukum alayhi ajran, bana neman lada a gare ku, illa al-mawaddata fil qurba, face soyayya ga makusantana. Qala ibnu Abbas yace, ta'ani, yana nufin illa an tu'addu qarabati, yace face ku so makusantana wa tahfazuni fihim, kuma ku kiyaye ni a cikin su. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna. Ma'ana, duk wanda ya samu kyakkyawa, wani abu mai kyau, to zamu ƙara masa da wani mai kyau ɗin a kansa. Ruwiya anna al-Hasan bin Ali radiyallahu an rawaito cewa haƙiƙa al-Hasan dan Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare su, kala ya ce, iktiraful hasana, ice abinda ake ƙari da shi na kyakkyawa, muwaddatana ahlul baiti, shine soyayyan mu ahlin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ibnu Abbas, dan Abbas yace, al-hasanatu, kyakkyawa, al-muwaddatu li ahli Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wato dan Abbas yace idan aka ce kyakkyawa ana nufin soyayyar ahlin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace amma ba'dul ahadith fi manaqib ahlil baiti hiya kasiratun jiddan. Yace amma hadisai da suke magana akan manaqib na ahlin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Wa fil Bukhari, a cikin hadisin Bukhari, qala Siddiq radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda yace, irqabu Muhammadin fi ahli baitihi, ma'ana ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ahalinsa. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace, hubbu ahli Muhammadin yawman, yace ƙaunar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rana ɗaya, khairun min ibadati sanatin, yace yafi alkhairi akan mutum yayi ibada ta shekara. Wa man mata alaihi, wanda ya mutu a kansa, wato wanda ya mutu akan soyayya ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Wa fil kashafi, an rawaito a cikin kashaf, qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mata shahidan, yayi mutuwar shahada. Ala, yace ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mata maghfuran lahu, ya mutu ana mai yi masa gafara. Yace ala, ku saurara, man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mata ta'iban, ya mutu yana mai tuba. Yace ala, ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mata mu'minan, ya mutu mumini, mustakmilul imani, mai cikakken imani. Ala, ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bushirahu malakul mauti, mala'ikan mutuwa zai masa bishara bil janna, da shiga aljanna. Summa munkarun wa nakirin, sannan munkar da nakiru
za su yi masa bishara da shiga aljanna. Ala ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yazifu ilal jannati, za a raka shi zuwa aljanna, kama taziful arusu ila baiti zawjiha, kamar yadda ake raka amarya zuwa ɗakin mijinta. Ala ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fata lahu fi qabrihi baban ilal jannati, za a buɗe masa a cikin kabarinsa ƙofa zuwa aljanna. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ja'ala Allahu qabrahu mizara mala'ikatir rahmati, Allah zai sanya kabarinsa ya zamo wajen ziyarar mala'ikun rahama. Ala ku saurara, wa man mata ala hubbi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan soyayyar ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mata ala sunnati wal jama'ati, ya mutu akan tafarkin sunna. Ala ku saurara, wa man mata ala bughdi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan ƙiyayyar ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ja'a yawmal qiyamati, zai zo ranar alƙiyama, maktuban baina ainaihi, an rubuta a tsakanin idanuwansa, ayisun min rahmatillahi, an ɗauke rahamar Allah daga gare shi. Ala ku saurara, wa man mata ala bughdi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan ƙiyayya ta ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mata kafiran, ya mutu kafiri. Ala ku saurara, wa man mata ala bughdi ali Muhammadin, wanda ya mutu akan ƙiyayya ta ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yushamma ra'ihatul janna, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Alhamdulillahi, insha Allahu za mu tsaya a nan. In ya so nan gaba sai mu